Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a da fatan kowa da kowa lahar shilau. Shekaran jiya na yi bidiyo inda ni magana game da halayenmu na 'yan Nijar da kaɗan na taɓo cikin 'yan kasuwa mu na 'yan Nijar su ma. Irin rawar da suke takawa wadda ba rawa a zo a gani bace ba. Irin rashin tausayin da suke nuna ma 'yan uwansu musulmi a cikin ƙasa dalilin cewa azumi ya zo. A takaice da rashin imani ne kawai ba na abba. Daga cikin yi magana 'yan kasuwa nake son dan tana mutane 'yan kasuwan suwaye ba wai lalle dole bane ba sai masu shirya tirilolin shinkafa da sauran magazin a akwai ƙananan 'yan kasuwa suna nan gurin ba a manta da kuma mai tebur mai shago kai mai tebur azumi ya zo zaka sai da tritop Nijar kowa san dala bel take kowa sani dan saboda azumi ya zo kai kokarin ka kai ma zaka cuce 'yan wanka musulmi ko abin kaddala biyal zaka tashi ka hausa mai kwai kololuwa da shi 20 zaka sai da shi ko 15 bel da vita kowa san kudinta ita ma zaka yi old up ka hau da kudinta limkin ba limki kenan ko ku ji tsoron Allah kaka manta cewa wannan wanda zaka sai da man trip yan wanka da musulmi ne kuma ka tuna cewa duk wanda kaga zai zo ya sai trip a wurinka ba mu Allah nan bai da wani abu bai da karfin wani shi wani abu mai daɗi babba irin nan kokarin shi ya samu dan trip din ne ya samu ya sa ruwan glass ya sha bayan yayi bude baki shi sanyi sai kuma baka da wanda zaka tuta sai shi wannan ba Allah kuma a gani kake zaka tsira wallahi ka ci haram kuma kaka taba cewa wannan abun zai zama alkhairi komai bai zama hajiya mai sai da glass hajiya azumi ya zo khalas an ga hanyar kuɗi kin zo kin tsaye da frigo ya kai ɗashi da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a cikin gida sai ma ki rekritan yara masu sai da glass saboda kasuwanci ya tashi azumi ya zo zan cuci musulmi yan uwana ko glass kadago a Niger amma hajiya azumi ya zo saboda tsabagen cuta zaki dinga sai da mutane shi 15-20 bayan wannan kina da kwastomomi da ƙauye masu tasowa su zo hajiya su kwashe shi a wurin ki 15 su je can ƙauye su ko marasa imani wurin ƴan uwan sun bar ƴan uwan su can ƙauye wanda ba su da abin hawa balle su zo birni su samu su dan sara haka nan su je su yi bude baki su je can su sai da shi akan 40 50 50 har 60 hajiya a ganin kina tsira ne ba ki tsira wallahi kin ci haram kuma kullu lahmin nabata min haram fannaru ma'wahu duk tsoka da ta hito ina hada muku bisa ga haram wallahi tallahi wannan tsoka muku mata wuta kiyaye zan dai magana kaɗan game da 'yan siyasan mu talakawa Nijar kamata a ce mun gane muna da député national kuma Allah ya sa ƙasa yanzu tana cikin wani halin kakanika yi alhamdulillah ƙasa an gode ma Allah amma ana cikin wani hali coronavirus ta zo ko député national kuna ina kun shige gidaje kun lillike ku confinement kuke yi ba ruwanku da wannan bayan Allah da suka zaɓe ku har kuka je kuka samu assembly yanzu can kuke kun manta da wannan bayan Allah ba ku damu da sun ci ba sun sha babu abun da ya kwankan daga an tabo ku a kuna cikin confinement kun lillike yan Nigeria kamata a ce mun gane deputan nan wallahi sun matallahi babu wanda ya kai su ne inda suke sayan ga talakawa wanda suka rena talakawa ku yi zuciya ya kamata a ce kun san waye mai son ku kar ku taɓa yarda da wanda zai zo ya nuna muku dala ya saye ku ini guda ya ta hayya yalla bayan shekara 5 ya dawo a wurinku lokaci ne yanzu wanga lokacin duk wanda bai zo ya neme ku ba a cikin wanga halin da ake ciki na rantsi da Allah da ya harci kar ku taɓa yarda da shi kowaye deputy na sanar da ba a zaɓe ku ba deputy saboda ku je kuna sa maye riguna da jajayen huluna kuna yawo lokaci ne wanda ya kamata a ce yayi kun hito ku san inda wannan bayan Allah shin sun kwana ya suka tashi ya suka kwana ku shiga lungu sako birni da karkara ko ina ku neme su
amana ce akan ku. Allah ya haura muku wannan amana, da haka idan kuka cita wallahi sun matallahi ku taba cewa za ku iske wani a gaba, ba wani alkhairi da za ku iskewa illa sakamakon aikin da kuka yi. mai ina tunatar mana darakawa wanga lokaci kamata a ce mun san muna da 'yan siyasa ko ba mu da. Wanga lokaci shine lokacin da ya kamata mu ga shin muna da 'yan siyasa ko ba mu da, muna da 'yan majalisar dokoki ko ba mu da. Amma duk wanda aka tabo sai ya ce a konfi na mai yake, wannan bayan Allah da suka zabe ka hakka kai inda kake yau ka manta da su ko. Talakawa Nijar ko gane ya kamata ce kun san mai son ku. Siyasa ba hauka bace ba, siyasa ba addini bace ba, siyasa ra'ayi ce amma ga mai amana. Ubangiji Allah ya sauko mana zama lahiya a cikin ƙasa, marasa lahiyar mu Allah ya ba su lahiya, wanda ke da lahiya kuma Allah ya ƙara musu lahiya. Hajja mai sai da glass ina tunatar miki, a sarki wannan cutar ka a yi ta a kiyaye. Glass kadago ne kuwa san kudin shi $5 kacal. Kai aje ana sai da mutane shi 40-50 cikin daji, kai kuma mai tebur mai shago Tritop da Vita kowa san kudin ta, ba dan azumi ya zo ba kuma za ku je ku cuta ƴan uwan kuke cuta fa, ƴan uwan ku ne kuke cuta, kuma wannan abin komai bai za muku. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ka yahe mana kurakuran mu, Allah ka karbi azumin da zamu yi, Allah ka sa muna cikin bayinka wanda zaka intawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.